mutanen Nijar babu abin da zan ce wa mutanen Nijar sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar soyayya da kauna. Saboda a Afirka baki daya idan kana neman garin da zaka kai ni in ji kamar ka kai ni London to Nijar ne. Ba wai dan sauran garuruwan ba su so na ba, a'a sai yadda 'yan Nijar suka kasa gajiya da ni. Kusan akalla yanzu na yi shekara kusan 10. A shekara guda 10 nan zai wahala a ce na yi shekara ɗaya 'yan Nijar ba su gayyace ni ba da babban sallah ko da karaman sallah ko kuma trend end, wani bikin ƙarshen shekara da suke yi. Za su iya kira na karamar sallah, su kira ni babban sallah, kuma su kira ni trend end, kuma ba su gajiya da ni. Kuma in dai zan je za su zo gurin wasa na su cika shi dam. Har mamaki nake saboda ya kamata a ce sun gaji da ni, sun ganni. Amma duk da haka sai dai idan ba a kai ni ba za su fito. Kafin in shiga Nijar akwai ƙauyuka da nake iya tsayawa idan na jin kishi, mu sayi ruwa ko mu tsaya mu sayi nama ko mu sayi abinci. So irin waɗannan ƙauyukan idan na shiga saboda tsaban soyayya, idan mutum ɗaya gani a cikin minti 5 za ka iya samun sama da mutum 100 sun zagaye motata. Ba yadda zan yi da su, kuma babu yadda zan iya fita in ce zan gaisa da su. Dole sai dai in zauna a cikin motan ina ɗaga masa hannu har a siyo abin da za a siyo, mu shiga mota mu bar garin mu ƙara gaba. Kuma duk inda zan je in tsaya za ka ga irin waɗannan mutanen, kuma yawanci za ka gansu matasa ne, manyan 'yan shekara irin kaman 40 ba za ka gansu da yawa ba, amma za ka ga yara ne irin 'yan shekara 17, 15, 20 zuwa 30. So da ka irin wannan soyayyen da waɗannan mutanen Nijar suke mun ya wuce misali. A kwanaki a nan an samu wani hoto na wata yarinya da take kuka, take mun magana akan tana so na, tana kuka. Mutane suna ta cewa kaza ba ta zubar da mutuncinta, ta yi kaza. No, ba zubar da mutunci ba ne. Inda ina ɗaukan duk inda na je wasanni irin wannan abin, to da mutane ma sun daina magana. Saboda ni dai na san cewa a ƙasar Nijar sama da mata za su fi guda 20 ko 50 waɗanda suka suma dan sun gani ko kuma dan sun taba jikina in na shigo wajen wasa. Na gan su da yawa, ba ɗaya ba biyu ba, ina faɗa muku sun fi 20. So wannan ba sabon abu bane, amma wurin mutanen mu na Najeriya sabon abu ne saboda ba su taba gani ba, saboda kuma ba sa zuwa wurin da nake gabatar da wasanni kamar yadda na faɗa. Saboda local mutane su ne suke shigowa wajen wasana, su ne hakan yake faruwa da su. Amma su da ba su zuwa ba san komai ba, kuma idan aka yi sai su gani ai ƙarya ne wannan, ai wannan ma kiranta aka yi aka ce ta yi. No, ba haka bane. Shi a ɗaukaka guda ɗaya ce, Allah ke bada ita, kuma idan ya bada ta to ba wanda ya sai kwace ta ko kuma ya hana ka same ta, sai Allah da ya baka lokaci yayi zai karbe ta. Saboda haka mutanen Nijar, merci beaucoup, na gode muku sosai da irin soyayyen da kuke nuna mun, kuma ni naku ne kamar yadda kuke nawa, kuma zan ci gaba da kasancewa tare da ku har lokacin da rai zai yi halinsa, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya canjo muku wani madadina a cikin wannan masana'anta ta.